kamar yanda kuke gani yau shine zamu yi gasasshen kaza to gashi ne yanda kuke gani haka zamu samu kayan hadin mu ga sunan ajiye sai mu samu kaza mu wanke kazan mu in muka wanke shi sai mu sashi a jikin karfe ya tsantsane ruwan shi sai mu goge shi da kyau saboda kar ruwa ya zauna a jikin shi mu tabbatar ruwan ya fita sai mu kawo sweet chili akwai bell leaf a cikin kwano na dama sai ki zuba yanda kike so sai ki kawo ketchup kaman haka shi ma ki zuba sai ki kawo mustard shi ma kaman haka sai ki zuba a ciki nan oyster sauce ne shi ma na kawo na zuba shi yanda nake so sai wannan ginger ne da garlic shi ma na zuba sai wannan maggi ne shi ma na zuba a ciki sai wannan attarugu ne da black pepper a hade sai wannan chili flakes sai na zuba yajin kuli-kuli kadan wannan curry powder ne na zuba shi shi ma sai na kawo cumin na zuba a ciki wannan wonder woman ginger ne shi ma na sa wannan mai ne kadan saboda kaza jikin shi akwai mai already so ba za ki bukata da yawa ba na gama jujjuyawa kenan to yanzu zan fara shafawa a jikin kaza na za ku shafa ku shafa ku tabbatar ko ina da ina ya samu dan ya ratsa maggi nan zan juya shi kenan in shafa a baya ku shafa shi ya shafu sosai saboda ko ina ya kama nan na gama shafawa zan rufe shi da foil paper za ki rufe ko da leather sai ki ajiye shi a fridge nan bayan na cire shi a fridge yayi kwana daya a cikin fridge kenan zan yi grilling akan griller to kuma ne fa sun dauke wuta na dawo da shi zan yi a oven yanzu nan bayan awa daya kenan kaza ya gasu kenan da fatan kun ji dadin wannan video din nagode ku yi following dina a Instagram @chefhafsat